Kai, baba, gaskiya wannan waya ba ta yi ba. Ba ni aran waya ka Allah, aran waya ka. Aran waya ka da Allah. Karkare ne fa. I'm beginning to fall in love. Allah sarki da Allah mai sunan ki. Sunana Zainab. Wow, Allah sarki Zainab. Wow, zi. Da Allah zi zan iya samun number ki da Allah ki taimaka min. To ai da security a waya. Security. Da Allah malam ba nuna na ga wayarka. Ban waya na da Allah. Ke kina kula talakawa ai wannan ba ajin ki bane ai. Wannan ba ina caji na sa ma yaje doka ba ajin ki bane wannan ai. Idan na ga dama dai ina ta fama. Kai ai. Wannan din kai. Ai Anya. Ga Ga da wannan kawai. kala ma da wayan. Mu je kawai taka miki wannan shi. Wallahi. Ko da aka ka bashi wayan. Kai ki bane caji na sa. Wallahi caji na sa ai ni kaina nayi mamaki dai da naga yazo ya dauki wayan. Ba ɗaya gara ne ba wani ba ne Wata ma bai kama da wayan. Wannan da kifa din dai shine ne. Wallahi ba wani wayan. Wannan ai da tsada na siya ta haura 700. Ta haura 700 na gidan kafu. Ke yanzu mai mota za ki bi ko mai waya? Dawa shi kana nan. To, daga yau